An dawo lafiya ƙala maka an dawo lafiya lau. Amin na gode ka. Amin ke ma ga wannan ta kai wallahi kin canza shi. Ni wallahi ma ga na gode. Na gode Allah ya sa in karɓa. Salamu alaikum. Hajiya. Kai. La ilaha illallah. Wallahi tallahi. Ashe ke ma kin da muke sabani wajen dawowa. Kana kina da dawowa. Ba a mutum ga tafiya mu da yake jirgin yawo ne. Mu da yake mun je da wuri ko mun dawo da wuri. Duk ba sai ba mu more kallo mu da sa. Haji ta cika. Da nake ba taɓa ganin mutane irin wannan. Da yake ni da ma zuwa na uku ce kuka je da yawa. Ke ka ga kin je ko wajen sauna. Ko tana da zai kara mai. Ina ma ta ka muka zuwa da amma ni kan tambaye ka mana. Kin ga mutane? Ina da aka ce ya bata nan. Ne ya bata wa jaji. Kaza ana malam Hanza ya bata. Malam Hanza ya bata baka ji ba? A ina kenan? A gurin dawafi. A jaji. Me yake faɗa haka? Abinda ake cewa labbai kalahumma labbai innal hamda. Malam Hanza ya bata. Dan isa ake za in mutum zai je aiki hajji ya da bidiyo ina jana malam Hanza ya bata malam Hanza ya bata ka ce mun kuma sai ka ce ka ji ba ce kin je sauki ne ya fi so a kinga abinda ake labai kalahumma labai wani ni'imata innal hamda idan ga wani malam Hanza wani ya bata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to hajji ga hajji ki bata ba billahi la ilaha illa huwa ya ce a ba ki karbi ba to kin shi kashi hajji ba ki je hajji inna lillahi ba hajji kike ba hajji kike hajji ba magana wancan bai iya bane shi abin da shekara ki je Saudiya da wannan kuɗin da yake gwandama da yara kike dinga ba da sadaka wani waya da wasu abubuwan da yaushe ka fara zuwa na san ai kina gaba na sani ai na san kina gaba da ni na san kina gaba da ni ana malaman da ake kana da wani labbaik allahumma labbai wani imata innal hamda yana ba gaishe da zo ai magana ce wani ana gaisuwa bane ya za ka wa'azi za ka ko koya mun za ka yi to nawa ina zuwa kai yaushe ka fara to ai hadisi kike ba hadisi kike hadisi kike wallahi la ilaha illa huwa hadisi kike ba hadisi ba kina wani malam Hanza wani ya bata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abin da ake labbaik allahumma labbaik innal hamda wani imata wallahi sai a dole ce misali wallahi kowa zai ce mu hajji an kamara ka ya ke ba hajji